sauraro assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka Binta Garba Sale Novels TV, inda muke kawo muku littafin nan namu mai suna Kiyayyar Zuciya. Kiyayyar Zuciya kashi na 18. Ai sauraro lafiya. Direban da ke jin dadi zuwa hospital, direct office na babban daktan dadi ya nufa, inda ya buƙaci a kai sa military domin ɗaukar gawar ɗansa. Ba musu kuma dakto da kansa suka koma medical student nashi suka raka shi kasancewarsa mai kuɗi. Da suka yi seminary, dakto ya ce a buɗe gawar number 12 domin shine na Haidar. Dadi na jin haka jikinsa ya rawa, zuciyarsa na buga, yau zai ga gawar Haidar nasa zufa daga sama har ƙasa. Har za a buɗe, dadi ya ce a dakata, nan ya hau jero sunayen Allah, sai can ya ce a buɗe. Ana buɗe ya yi saurin rantsa idansa domin bai shirya ganin gawar Haidar ba. Alhaji come over please, cewar dakta. Jawo gawa aka yi daga cikin fridge inda aka fidda shi waje, sannan aka buɗe masa fuskar. A hankali ya taka har zuwa kusa da gawa, amma ga mamakinsa sai ya ga ba Haidar ba ne. Juyaye ya kalli dakta yana cewa, Doctor, this is not his cup. But Alhaji, wannan ne gawar da ya azdan jiya. How come? Ka duba su da kyau. Calm down Alhaji, in har ba wannan bane gawar ɗanka bane, to that means ba shi ya azdan ɗin ba. How can you say? Bayan motarsa da kuma komai nasa ke ciki. Duk Alhaji, mu je waje zan maka bayani. Dadi gaba ɗaya kansa ya ɗaure, to in har ba Haidar bane ya azan ina yake. Suna isa office, doctor ya ce sit. Zama yayi, dadi ya gaba ɗaya ya gama hargitsewa. Alhaji, I think the only thing we can do shine mu je inda aka yi accident din. I am sure ba za mu rasa wani evidence ba. Don fahimce ka ba, I mean mu je main station na CCTV camera inda aka ajiye talabishin ake kallon duk abin da ke tafiya ta kowane angle. Oke, tafiya suka yi da dadi da convoy nasa suka isa. Ganin Alhaji ne kowa sai ba su riske, har aka tana mishi wajen zama. Dakta ne ya musu bayanin abin da ya kasu, nan ko aka ajiye system a gaban su, sannan aka yi connecting da aini da ke cikin office din. Sa ga location din. Oke, ku tafi 10 zuwa 11. Haka ku aka yi, sanda aka yi so, sannan aka yi play. Can wani ya ce sa ga mota. Oke, zoom in aka yi ana kallo. Can ya ce ka yi baya. Bayan aka sake yi, can kuma ya ce tsaya a nan, ga dai motar ta yi da ne, sai dai kuma ba alamar wani ya fita daga motar. Kwaya playin aka yi, amma kuma yadda suka fahimta shine ba wanda ya fita daga motar before accident din yayi wasu, saboda babban mota ce ta buge na Haidar din. Alhaji, wannan motar mutum ɗaya ne ya accident a cikinsa, kuma ba wanda ya fita. Doctor, to ina ɗana? Akwai wani a hanya, mai kenan doctor? Mu je street ɗin da aka yi accident din. Idan suka yanda suka nufi wajen, suna zuwa kuma doctor ya tsuguna. What are you doing? So nake at any cost na ɗibi jinin domin mu DNA test, haka ne za mu gane jinin akwai ɗanka ko babu. Saboda dole in yana cikin jininsa zai zube. Jinin da ya bushe doctor ya manajin ya ɗauka, sannan suka nufi hospital aka yi test ɗin, sannan suka zauna zaman jiran zuwa. Sai can doctor ya fito, Alhaji, jinin nan na gawar can bai nuna ɗanka bane, saboda mun gwada jinin gawar yayi macin, so I am sorry to say ba Haidar ne ya accident ɗin nan ba. To ina Haidar din? Wannan kuma ba zan iya faɗa ba. Ai advice ka koma gida, za ka bi jin tsarki. Miƙa ma dakto hannu yayin da sau gaisa, sannan ya fita ya tsayar da tawagarsa a waje. Mota shi suka shiga, dukkan suna mamakin ganinsa da gawa Haidar. Ina Haidar ya shiga, ko dai kashe su aka ɗauke motar. Tunanin da ya ganga yi kenan har ya isa gida. Mutane ciki a mai falo gidan yan gaisuwa, duk yau an buɗe yadda da sama ya nufa, sannan ya wuce ɗakinsa. Umma na ganin su ta bi shi ɗakin. Alhaji, ina gawan? Mun je asibiti, amma kuma ba gawa Haidar bane. Duk hanyar da za mu bi domin neman gawarsa mun bi, amma babu. Yanzu na sa abinci kame shin yana raye ne ko ya mutu. Murmushi ta a zuciyarta tana faɗa, lallai Haidar so yake wasa da hankalinmu. Na san duk wannan abin shiri ne domin mu ce ya mutu, shi kuma ya je cin yana rayuwa da matarsa, sai ran da ya tara yara ya gagare mu da ita. A zahiri kuma sai ya ce wa ya tai, take it easy Alhaji, gashi baban Hakila ma ya zo yana mai falo. Wallahi ni tab na manta da batun auren, yanzu ya zan yi, saboda ba yadda zai a ce muna jimamin rashin Haidar cikin sati ɗaya a tare da aure a gidan nan. Ai dole a tare, dan ba zan bar Haidar ya ga kalli samun yara ba. A zuciyarta take wannan tunanin. Alhaji, har yanzu ba a ga hawa Haidar ba, don haka ba mu da tabbacin mutuwa ya to wasa da hankalinmu kawai yake, ko ransa da muka yi a gidan saboda Hafsat ta mallake sa. Na tabbata ita ta basa wannan shawarar. In har muka daga auren nan za su yi nasara, saboda za su yi tunanin mun damu da su, amma muka za su san cewa ba mu damu da su ba, don kansu za su dawo. Shiru dadi ya, dan ya san magana ta zai iya zama gaskiya, amma kuma ya yarda da Haidar ba zai masa haka ba, ko dan aminsa. Shikenan za a yi bikin. Murmushin nasara ta yi. Shi fa dadi ya amince ne kawai dan kada a ce ya fi son Haidar kan Khalil.
to yanzu kamata yi ka je ka sanar da 'yan falo cewa ba Haidar bane ya mutu. Shi dai sun baya so amma kuma ya yi yacin da ya zama bijin ce haka ya fice. Bayan sun gaisa ya zama busy on phone inda ya kira commissioner of police yana fikin ya ce, "Hello, gawacin fa ba na Haidar bane so ka fara bincika min inda yake." Yana katsewa kira PN sai yana fikin ya ce, "Ka shirya yanzu ka kai motar Haidar gidan rediyo da kuma tabishiyar na cikin gari." An gama sa yana katsewa kuma ya kira manaja na gidan TV wanda PN sa ne ya turo masa lambar. Alhaji Munir ke magana da wuri ya miƙe yana faɗin wani taimako zan maka Alhaji mai son ismisin yanzu a turo hotonsa ku nema min inda yake. Don daga yadda suke yi busy sun fahimci Haidar bai mutu ba don haka suka gaishe su sannan suka yi fata a gane Haidar sannan suka tafi. Suleiman ko ce bai dawo daga wajen fati ba sai a round 3 ko da ya dawo a gaji ya dawo har baya gani mai kyau da ɗakin sa ya nufa ko takalmi bai cire bai hau da kai kwanta bai tashi ba sai a round 12. Yana tashi ya wanka sannan sha kaya mai kyau na fuma restaurant dan fa yana cikin farin ciki abinci mai tsada ya odin yanzu ya zauna sai murmushi yake. Yanzu Hafsat ta gama zama nashi. Abinci aka fara kawo masa ya fara ci daga gefensa kuma samari ne suka yi zaman ya ce suna cewa alhamdulillah Haidar ko bai mutu ba ɗazu nake ji a gidan rediyo ashe ba shine a motar ba. Ba karamin buga zuciyarsa ya ba sai kuma suka ci gaba da cewa ai wallahi sun da ji labarin daɗi ban ji daɗi ba dan yana taimako gaskiya ba irin ɗan uwansa ba. Juya ya sannan ya ce excuse me dan Allah wani Haidar kuke nufi dan gidan Aljimanin mana mai babban kamfanin designing. Yana jin haka take fara haɗa gumi sannan ya ɗauki wayar sai shiga Facebook duk furen nasu shi da Haidar din ake kan munna rashin mutuwar Haidar din suke first Instagram ya koma da sentiment ai haka ma ake a Twitter gaba ɗaya murna ake. Sai ya tashi da niyyar zuwa gidan Haidar din dan ya san duk zan san me yake faruwa a can. Mota ya shiga bai tsaya ko ina ba sai gidan Haidar Yatman ya buɗe masa ƙofa. Da har gidan ya shiga shi da yake ma ya ga maza da yawa a waje gaisa suke sannan ya ce daman ba na gari na je mitin ne ina shiga gari kuma na ji mummunan labari. Wallahi amma ba Haidar bane a cikin mota a halin da ake ciki ba a san inda yake ba. Dan shi ne ya ɓaci zuciyarsa ya buga to the extent that kana iya ganin ɓacin ransa a fili har jijiyar fuskarsa ya nannaɗe. Yake kowa na jimami ba wanda ya lura da shi. Kallon sa ya sannan ya ce Allah ya kiyaye gaba ni zan wuce. Da haka ya fice ya basu ba tare da yamma ko dadi jaje ba. A mota ya tuna tunanin Haidar is after something dan haka dole ya yi masa at any cost. Hakila kuma sanda ta kazan din da Haidar ya ataki ta suma a wajen bayan ta farfado ta sake ko suma akalla suman ta uku har maman ta fara zargin ta ba don ta ga dalilin da zai sa ta suma dan Haidar ya mutu bai sai ka ci wani ubanta. Bayan ta farfado na ƙarshe sai ta rufe kanta a ɗaki sai kuka take kamar za ta zarce. Tunda Haidar ya mutu ban ga amfanin rayuwata ba dole na mutu in ya so mu haɗa a can. Kuka sosai take kan rantse da Allah mijinta ne ko ubanta. A ranar kuka ta da idan ta ka kumbura ba ta iya gani mai kyau gashi tun jiya bata ci komai ba. An washe gari da abanta ya tafi gidan Haidar domin gaisuwa bata daina kuka ba dama Umma za a je amma kuma suna tsoron barin ta ita ɗaya gida kada ta yi wa kanta mummunan abu. Da ƙyan Umma ta lalaba ta fito falo ta yi abinci sannan kafin Amba da ya dawo hakan abanta yana da cikin mamaki Umma ta kalle su tana faɗin har an yi jana'izar sa. Zama yana ajiyar zuciya ce ashe fa ba Haidar bane a mota wani ne daban kafin da kila ta sake ya kashe sannan ta tsalle tana faɗin alhamdulillah Haidar bai mutu ba. Daga Umma har Abba kallon Toma suke mata lokaci guda bakin cikinta ya watsi. Wai Akila kam Haidar ko Khalil zaki aura ne? Ga neman hanya fa kallon Akila da yayi sannan ya ce me ke dame ki? Amba wallahi na fi kowa jin zafin mutuwar Haidar saboda ba na son Hafsat ta wala duk wahalar da suka yi a baya sannan yanzu kuma ce mijinta ya mutu gaskiya ban san ya za ta ji ba. Amma Hakila ga action naki da aka ce ya mutu ko Hafsat din ba za ta irin su abuwa ciwon ya mace ne fa. Lalle Hakila ke dau arziki ce dan na tabbata cikin kawayen Hafsat ba mai son da ba wanda yake son ta irin yadda kike mata. Cutar zuciyarta falfalin ciki amma fa a halin yanzu ba a san inda yake ba. Hakan bai dame ta ba don taimakanta alƙawarin neman Haidar a duk inda yake tunda yana rayu. Miƙewa ta sannan ta ba su wuri nan dadi ke ci ma Umma awon Akila ne su bayyana nan. Hafsat ko bayan ta ci bread anti ta yi tostin sai ya kalle ta ya ce madan ki je ki sake watsa ruwa ko za ki ji daɗin jikinki. Oke amma bari na sha magani first. Ɗauko maganin ya sannan ya kawo mata na gode. Ta ce da shi inda ya zauna yana kallo. Bayan ta sha ta miƙe bedroom ya bi ta da kallo ba tare da ta sani ba. Bayan ta shiga sai ta yi makofar bedroom ɗin ki sannan ta shiga wanka. Bata fi minti 10 ba ta gama wankan Haidar da zai spendin kusan 30 minutes a toilet.
zama ta yadda da Simiwa ta fara shafa rashin lokaci ko ɗaya kuma kewa babu Ladi ta faɗo mata, kuma ta san dole ta damu da ita. Yanke shawar kiranta ta amma kuma wai tana falo don haka ta ce sai ta fita. Gan ta sa sannan ta yi rolling bell ɗin saboda bata ga dalilin za ta ringa wuni da hijab ba bayan Haidar ɗin ya gama ƙare mata kallo. Kallon kanta ce Amira tabbas ta rame daga jiya zuwa yau har fuskar ta ya faɗa. Miƙewa ta sannan ta fito falo amma Haidar baya nan. Ina kuma yaje dudduba ko ina ta yi can ta ji abu ya faɗa a kicin. A hankali ta nufi kicin ɗin ga mamakin ta ga Haidar mai a wajen. Nada hannu kai a ƙirji tana ƙare masa kallo. Gas ya kunna ya ajiye karot a gefe da kuma albakarsa. Ɗauka albasa yana kallo yana jujjuya shi sama ya ce ba haka yake ba, sake ajiye shi gefe ya yi bai masa ba, don haka sai ya tura albasar gefe ya ɗauko karot ya yanka manya-manya. Ajiye albasa ya straight sannan ya ba gida biyu don albasa ya shiga masa ido. Da wuri ya tura chopping board ɗin da ke gefe yana goge idonsa. Har za ta shiga kuma sai ta basa ta jira da kallonsa kawai. Bayan ya gama kai idonsa sai ya ɗaura mai tun bai zafi bai ɗauko kayan miya da ya blending masu nasu kamar mai yin stew ya juye a cikin su mai ɗin. Dafa goshinta da idan yau kam ta san Haidar ya gama musu barna. Salad da yanka da hannu zai sa da wuri ta fashe da dariya, juya yana kallonta. Me kike a nan ba wanka kike ba? Karasa shiga kici ɗin ta sannan ta ce me kake yi? Jalof na spaghetti zan mana. Ka bari na ji sauki zan yi, no zan iya. But ina ka taba ga an dafa salad? Ya san bai iya ba amma kuma in ya nuna mata zub da aji ne sai kawai ya ce oh sorry ashe cabbage ake dafa. Kai ta girgiza sannan ta ce ba a dafa cabbage. Kike bugun sai da hannu biyu kamar mace sannan ya ce mata to ya suna wanda ake dafa. Alayyahu nuna masa tai da yatsa yana shafa nan sannan ya ce eh shi nake nufi. Murmushi ta sannan ta ce mutumin da baya iya bambanta tsakanin alayyahu da salad ne zai mana girki. Ganin ta gama gano su sai ya ce to tell the truth so nake na taimaka miki amma Allah ma ya san ban iya girki ba. Na gane ka bari zan yi. Jan plastic chair ya zauna da ita akai sannan ya ce ki dinga directing ɗina sai ne. Kallon kaga ɗin ta sannan ta ce ai wannan ba zai wuce ta wuyan mu ba. Ƙanana take yanka tana nuna masa yadda ya gani da kusa gamawa ta sai ta bar masa ya karasa. Ta sauke tukunya, sauke yayi sannan ta ɗora mana ɗayan. Ɗora yayi sannan ta nuna masa iya man da zai sa da kuma albasa da kaka ta ce ya sa kayan miya. Bayan sun sake blending wanda na ɗazun ko dattin cikin tumatir ɗin da tattasan bai cire ba. Soyaye sai kuma suka sa ruwa. Yanzu za mu bar shi ya ji wuta before mu sa spaghetti so ina falo. Fita ta shigun gantar sai leƙa ya ga hankalinta baya kisan ɗin don haka ya ce I will surprise you da girki mai daɗi. Juya spaghetti ya ta ruwan bai gama zafi ba tuna da bai sa nama ba sai sa ɗanyen naman da ya cire daga fridge sannan ya sa magi 3 sai salt da ya lafta ya cika musu gishiri a abinci. Can ta shigo sai ta ce yanzu lokaci yayi da za mu zuba spaghetti mu. Tun yaushe na zuba har ya kusa yi ya faɗa yana murmushi. Inna lillahi ta ce tana kallon yadda yake ta juya spaghetti har ya zama abin kyama. Wace me nake kallo a sama kamar nama? Shine na manta ban sa ba sai na saka. Ɗanyen naman Haidar mana gaskiya ni kan ba zan ci abincin nan ba. Cikin haɗari ya ce so what sai ki girka naki aiko yanzu zan yi. Ganin ta fita kisan ɗin sai ya sake leƙa ta ya ga zama ta a falo tana girgiza kai sai ya fara tsane nama tun da ba ta ce ba a sa ɗanyi. Can ta da ko wanda yake bata kalla ba ta haɗa hot plate nata ta ɗora indomie. Sama ta ji amma ya ji kayan haɗi don yadda yake so ta yi indomie shi kaɗai ta dafa sai ya sa sos da cabbage sai ƙamshi yake. Juya ya kalle ta sannan ya cire kai can da ya ji nata ya dame su da ƙamshi sai ya tashi sai ta juya nasa ko ƙamshin zai tashi amma a banza. Tana sauke indomie ta ɗaura irish nata ta soya sannan ta soya egg ta juya a plate ta fita daga kitchen ɗin. Bayan ta fita shi ma juya ya nasa ya fito falo ya kalle nasa sai ya cire ido don shi kanshi ya san nashi abin kyama. 1 spoon ya amma sai ya ji salt ya yi yawa da wuri ya tofar. An ta kuma ta miƙe domin ɗauko ruwa amma tana da ta ga plate nata a gaban su cike da izza yake ci. Lafiya kuwa ki tuna ni tina ki sai mu ga waya fiye girki wallahi ban isa ba na fi ka wayan. Tunda haka ne zo mu ci tare. Ganin zai cinye sai ta masa da nasa mai gefe da mai kama da kamu gefe ta zauna kusa da shi suka fara ci. Ta ɗebo a spoon za ta kai baki sai ya rike hannunta ya kai bakin sai yana mata dariya. Haɗari yake amma sai ya cire ido kamar bai san tana yi ba. Ɗiba ya a fak sannan ya kai mata bakinta amma ta ƙici ta cire kai. Sake kai bakinta yayi yana faɗin gashi na biya ki girgiza kai ta in baki karɓa fa zan ɗora miki. Da wuta buɗe ba masa bakin ta sannan yana faɗin that is like my mother.
ta kwaban za ta masa ɗauki suwan wata ta tsaya a kwab ta sha tana ajiye ya ɗauka ya kai bakinsa sai satar kallon ta yake aka suka gama. Miƙewa ya kwanta a kujera ita kuma ta ɗebi filet nata ta kai kicin sannan ta dawo. Kallon filet nashi ta ce duba yadda ka ɓata abinci yanzu da ni ne sai ka ce ne maka barna. Banza da ita sannan ya miƙe nufi dirim domin alwala tun da azahar ya yi. Bayan ya yi alwala sai ya fito domin sallah a falon ita kuma bata san ya fito ba ta dubi kicin ɗin ta ce dubi yadda ya ɓata kicin ɗin da kuma kwanuka excuse me ko kuma muka ɓata ba. Tana ganin sa a falon ta shiru shi kuma ya tada sallah a yayin da take share kicin ɗin tunda ta ɗan ji sauƙi. Tana gama shara ta fara tattafa ta fara wankewa kenan shigo kicin ɗin da shi sai ta kwata da t-shirt. Sa'anin sai a ruwan da take lailaya amma sai gani ta ba tare da ya lailaya ba ya cire kwanon don haka tace ba haka za ka yi ba. Nuna masa ta a zuciyarta tana cewa yaran masu kuɗi daidai ba abin da suka iya dan su Abdul ba aikin gidan ba su iya ba kamar da ka sama ta je yana cewa baki sallah ko wannan ce irin tambaya ce ta faɗa tana cire hannunta da niyyar fita da kace nan amma ya rike ta da ya dawo da ita ta zauna. Zo magana za mu ci gaba da aikin ki yi kawai take amma tsorace take da shi don ta rasa me yasa shi wannan tambayar. Hafsat tambayar ki ne ina yi tace tana cire kanta da ganinsa. Ni fa mijinki ne in kika yi man ƙarya zan duba kuma kin san mu kaɗai ne a gidan nan. Nan take zuciyarta ya buga da ƙyar ta ce ba na yi ba ki yi batun safe ban ga kin yi azkar ba. Dan ba ki sallah ba wai yana nufin zaki nesa da ubangijinki bane wai na ki ringa azkar da salati ga manzo Allah tunda ba mai aiki bane yayi miki ra. Tunda ya fara magana take kallon sa ko ifta babu ashe gidansu na da ilimin addini kenan sun san gaskiya suke takiya dama umma za ta iya sa yaranta a makaranta addini. Yaluwa ya ce yana waving a fuskarta nan ta daga duniyar tunanin da take shiga. Kallon fa ko dai so na kike da wuta ce ni kan ban ce ba daga nan ba su sake magana ba har suka gama sannan suka fito falo. Da Hassan na yi alwala ya sala inda kuma ta dauki shawararsa ta rinka azkar. Gidan Hafsat ba wanda ya bacci mai daɗi wa shari kuma Abdul ya yanke shawarar kin Hafsat Aisha ya mata jaje tana kwance a ɗakin su gaba ɗaya tunaninsa ya dame ta tunda yanzu kam ta san Haidar ba mutuwa ya ba sai ta koma tunanin Abdul da ya kwana biyu bai kira ta ba. Kamar ta kasama ta ji ƙarar waya ta kuma ringiton da ta samu Abdul ne da hoton miƙe ta ɗauki waya a hannun ta har wage. Hello sweetheart, hayya kike ina lafiya amma na yi misin naka. Bata so ta ce masa bata jin daɗin rashin sa kada ya raina ta da yawa. Baby na ji abin da ya faru kuma na kira ki ne don miki ta'aziyar mutuwar dan uwanki. Sosai ta ji daɗi ko ba komai Abdul ya damu da ita tunda har ya kira domin mata jaje. Kwantar da hankalin ka sweetie na Haidar bai mutu ba shi bane cikin motar. A zuciya ya sanne ce alhamdulillah amma na ji daɗi daman matarsa nake tausaya tunda na ga yadda kike son ta yake yi. Baby ai ba sa gidan nan dadi ya kwana biyu da kogarsu zuciyarsa ne ya buga sannan ya ce yanzu ina suke ba wanda ya sani dadi ya sa a nemo su. Okay baby I will